Masu sauraron kuna tare da gidan talabijin na The Saddauna a cikin shirin labaran mako, shirin da ke zuwa muku a duk ranar Juma'ar sati. Yau 28 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Da farko ga kanan labaran. Za ku cewa farashin kwai a kasar Amurka ya karu da kaso 41 saboda cutar tsuntsaye. Wani gini a na ajiye motoci a kasar Canada a birnin Ottawa inda ya lalata motoci guda 50 sakamakon mamakon dusar kankara. Shugabancin Amurka ya kaddamar da sabuwar hanyar bawa masu kuɗi damar zama a Amurka akan dalar Amurka miliyan 5. Shi ko kwamitin ganin wata a Najeriya ya buƙaci musulmai da su fara duban watan Ramadana a ranar Juma'a. A bakin wasanni ku ji cewa kyaftin ɗin Super Eagles Mikel Obi ya mai da martani game da kalaman kaskanci da Jamie Carragher ya akan gasar AFCON ta Afirka. Ga labaran bi da bi. Gane Saddauna TV wajen faɗakar da al'umma ba hau. Farashin kwai a ƙasar Amurka na ƙara hauhawa sakamakon matsalar rashin wadatar kayayyaki da cutar tsuntsaye ta haddasa. Rahoton ma'aikatar noma ta Amurka ta bayyana cewa farashin kwan zai ƙaru zuwa kaso 41 a wannan shekara, wanda hakan ke barazana ga masu amfani da shi. A watan Janairu kadai farashin kwai ya tafi mataki na ƙololuwa inda kwandon kwai guda 12 ya kai dala 4.95. kuma a wasu wuraren farashin kowane kwai ya zarce dala guda. Waɗanda ke da gidajen cin abinci irin su Dennis da Waffle House sun fara ƙara kuɗi akan kowane kwai da ake saya. Cutar tsuntsaye dai mai tsananin kisa wadda ta fara a shekarar 2022 ta haddasa asarar kaji fiye da miliyan 30 a wannan Fabrairun kadai. A watan Janairu kuwa cutar ta shafi kajin da ke yin kwai fiye da miliyan 18.8 wanda shine mafi girma tun farkon bullar cutar. Sakataren noma Amurka Brooke Rollins ta sanar da wani sabon shiri domin rage hauhawar farashin kwan. Ta bayyana cewa gwamnati za ta kashe dala biliyan 1 domin daƙile wannan matsala bayan kashe dala biliyan 2 tun daga shekarar 2022. Daga cikin shirin akwai bayar da tallafi har na dala miliyan 500 ga masu kiwon kaji domin kare lafiyar dabbobinsu da gujewa yaɗuwar cutar. Hakanan an ware dala miliyan 400 domin taimakawa manoma da cutar ta shafa su dawo kan sana'arsu. Sannan gwamnatin Donald Trump na duba yiwuwar shigo da kwan daga wasu kasashe domin rage farashi. Ana tattaunawa kan shigo da kwai miliyan 70 kuwa wato zuwa 100 daga kasashen waje. Duk da cewa Amurka ta samar da kwan miliyan 7.55 a watan da ya gabata, wanda ke nuna cewa shigo da kwan ba zai yi tasiri sosai a kasuwa ba. Duk da waɗannan matakan, masana sun ce har yanzu farashin kwan na iya ci gaba da hauhawa muddin ba a magance yaɗuwar cutar tsuntsaye yadda ya kamata ba. A ƙasar Canada ko za ku ji cewa wani ginin ajiye motoci mai hawa 6 ya rushe a birnin na Ottawa, inda ya danne motoci guda 50 sakamakon nauyin dusar kankara da ta zubo. Babu wanda ya jikkata a lamarin, kamar yadda rahotanni suka bayyana. An kira jami'an gaggawa da misalin karfe 5 na yamma bayan an gano wata ginshiki da ta sami wato lahani. Kungiyar kashe gobara ta Ottawa wato OFS ta tura kungiyar tantance gine-gine da ke fuskantar barazanar rushewa, inda suka gano wasu ginshikai guda 5 zuwa 6 sun fara lankwashewa. Jami'ai sun tabbatar da cewa ginin yana cikin hadari, don haka aka gaggauta fitar da mutane daga yankin. Da misalin karfe 4:47 na safiyar Laraba, sashen arewa maso yamma na Shima ya rushe. Ba a bawa masu motoci damar cire motocinsu ba, kuma an rufe wasu hanyoyi da ke kusa da wurin. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta fara sayar da sabon gold card wato katin zinariya ga masu kuɗi daga ƙasashen waje, wanda zai ba su damar zama a da aiki Amurka tare da hanyoyin samun zama cikakkun 'yan ƙasa zuwa wani lokaci bayan bin sun biya wato kuɗi zunzurutun kuɗi har dala miliyan 5. Trump ya bayyana haka ne a cikin fadar White House, yana mai cewa za mu fara sayar da katin zinariya, kuna da green card amma wannan shine gold card. Za mu sanya farashin dala miliyan 5 kuma zai ba masu shi damar zama da aiki Amurka tare da hanyar samun zama 'yan ƙasa cikakku. Ya ƙara da cewa sai da katin za ta wato fara cikin makonni 2, yana mai hasashen cewa miliyoyin mutane za su saya. Lokacin da aka tambaye shi ko zai sayar da katin ga attajiran Rasha, ya ce watakila na san wasu attajiran Rasha da mutane ne na kirki. A cewar sakataren wato kasuwanci na Amurka Howard Lutnick, wannan sabon katin zai maye gurbin shirin EFB5 na da, wanda ke baiwa masu saka hannun jari damar wato samun green card idan sun zuba jarin da ya kai akalla dala miliyan 1.05 da kuma dala 800 a yankunan da ke da matsalar tattalin arziki. Shirin EB5 dai ya fuskanci suka daga 'yan majalisar kasar, waɗanda suka ce ya kauce daga ainihin manufarsa. A baya dai shugaban Amurka Donald Trump ya yi kokarin kara mafi karancin jarin da ake bukata, amma kotu ta soke dokar a shekarar 2021.
Wannan sabon shiri na Trump yana zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatinsa ke kokarin janyo masu kuɗi zuwa Amurka duk da ce ku ce kan yadda zai shafi shigen mutane zuwa kasar da kuma fita. Kwamitin ganin wata a Najeriya na fadar sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'ummar musulmi a Najeriya da su fara duban watan Ramadan ranar Juma'a 28 ga watan Fabrairu shekarar 2025. Kwamitin ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da fitar a jiya Alhamis a Sokoto, inda ya nemi musulmi da su sanya ido don ganin jinjirin watan da ke alamta farkon watan azumi. Ana sa ran sarkin musulmi zai sanar da ranar da za a fara azumin Ramadana bayan tabbatar da ganin wata daga shaidu masu inganci. A fagen wasanni ko za ku ji cewa tsohon kyaftin din Super Eagles John Mikel Obi ya yi martani kan kalamin da tsohon ɗan wasan Liverpool Jamie Carragher ya yi, inda yake cewa gasar cin kofin nahiyar Afirka AFCON ba babbar gasa ba ce. Mikel ya bayyana hakan ne a cikin shirinsa na The Obi One Podcast, yana mai cewa Carragher bai fahimci darajar gasar ba kuma kalamansa raini ne ga Afirka da 'yan wasanta. Carragher ya bayyana ra'ayin nasa ne yayin da ake tattaunawa akan kokarin Mohamed Salah a gasar Premier League, inda ya ce dole ne Salah ya lashe Champions League don samun lashe kyautar Ballon d'Or, domin AFCON ba a ɗauke ta matsayin babbar gasa ba. Sai dai Mikel, wanda ya bi gasar AFCON sau 5 kuma ya lashe ta a shekarar 2013, ya caccaki Carragher yana mai cewa baka san wahalar da ake sha wajen lashe gasa da ƙasa ba. Ba za ka iya musun girman AFCON ba, wannan gasa ce da ke da matsayi irin na Euro da Champions League. Ya za ka raina gasar da ta baiwa Afirka tarin waraza. Mikel ya kara da cewa AFCON ita ce gasa da ke karfafa gwiwar matasan 'yan wasa na Afirka don su yi fice a wasannin Turai. Wasu yara suna girma suna kallon zakarun su kamar Didier Drogba, Jeje Okocha, Yaya Toure da Michael Essien su ne ke zabar da su don su zama manyan 'yan wasa a duniya, a cewar Mikel. Ya kuma jaddada cewa lallai AFCON na da girmanta a duniya, don haka bai kamata a yi watsi da ita ba. To jama'a, kar a manta ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Bisadona TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun rahotanmu cikin bidiyo da rubutu. Da wannan nake ce muku ma'assalam. The Sardauna TV.